Ke dakata. Da ganinki na san yar hannu ce wallahi. A yar kafa ce. Ke dakata. Tsohon dan iska ne ni ma barin ga. Ba shakka na ga halama. To bari ki ji. Mu ne kwatakwalla arnan Togo. Bari ka ji. Yau ka haɗu da Kande. ƴan matanmu, ƴaƴanmu. ƴaƴanmu matanmu, ƙannanmu karuwanmu. Wayyo jama'a! Wayyo! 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 Kirana kawai yayi ya taba gashi nan. Ya taba mene? Kawai kirana yayi ya taba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Kin taba.